shine na ce ku buɗe kunnuwa ku buɗe idanu wanda ya yi wannan karambanin sun ga abubuwan da suka so sun yi abin da suke so sun gama wasu da wasu mu ba mu zo don mu gama wasu da wasu ba mun zo goyi aikin kasa ne don kasa ta wani insha Allah tare da duka waɗanda ke iya yi muna yi tare da su na ji na warin sun ce a saman ma yaran aiki a saman ma jan aiki insha Allah muna da niyya muna da niyyar nemo aiki inda za mu nemo shi insha Allah kuma akwai wurin da za a yi shi amma akwai waɗanda ya kamata su masu kama an yi zancen sosiyete na ƙasa na gwamnati ba su bane ke iya sawa a sami aiki ga kowa da kowa gwamnati ba shi bane ke ɗauka mutane aiki duk inda kuka ga an ci gaba ba gwamnati bane ya ɗauki mutane aiki abinda gwamnati ke ɗauka aiki kowace ƙasa ta duniya bai kai kashi guda bisan 10 bisa abinda masu hannu da suni ke ɗauka masu hannu da suni su ne ke ɗauka mutane aiki amma mu na gana ko ba su gane ba ne ko ba su san yadda za a yi ba amma su ne abba su nan ga yin kokari yadda ya kamata da a sami waɗanda ke iya shiga aiki su sami aiki su sami abin sun kaci. Ku gwada musu hanya ku gama da aiki. In samari na da aiki ƙasa nan ne za ta ci gaba dan wani bai zauwa ne ma ga wani. Kowa sai yi kokarin da za a yi ya sami abin da ya ci da iyali shi ya ci da ƴan uwanshi kuma nan ne ƙasa za ta ci gaba. Kenan abin da za mu yi shine gwamnati ta yi na ta kokari ta ɗauki mutane wani aikin na sosiyete na ƙasa wani aikin gardenaji na wasu ayyuka na ƙasa amma muna fatan mutanenmu masu hannu da su gane da su ma suna iya su yi wannan kokarin da a sami aiki a ba mutane da yawa amma insha Allah muna da niyya yara samari maza da mata insha Allah mun yi kokarin za mu yi kun gado da abinda mun kace mun yi shi abinda mun kace za mu yi yin shi za mu yi mun nemo muku aiki insha Allah. Allah ya kama mu. Ba ni dogon jawabi na zo ne kawai da ni da abokina Sidi dan mu kamu gaisuwa shugaban kasa bisan yadda muka gani radda horon shi sojayen horon sun kada yi muna zawa mun gaisuwa amma babbar gaisuwa tana zawa yau mun je ne mun ɗauki alkawari za mu yi mun saka mun yi babbar gaisuwa tana zawa radda za a gamuwa duka istaki General Saini Kunce da kowa da kowa ya zo ya ji kan yayi gangami kowa ya ji labari wanda kowa ke jira